Don Yarbawa Hausa TV, ki subscribe sannan ki danna ƙararrawa. Bling bling bang bang. Ha. Abokina. Wallahi wani labari muka zo muku da shi ba. Allah wallahi. Wani yarinya muka yi shekaran jiya don barau ba yana mugun son mu ba. Allah nake gaya ma yaron nan mun je wurin si. Baya kula kowa sai mu dan Yarbawa ne yana so. Allah da gaske? Wallahi da gaske yarda. Dan yadda mana. Ita sai sai dan yadda. Saboda yasa. Ai magana sai in yi faɗa mun ina da Allah da ya ma. Assalamu alaikum. Kin ga wannan? Ka gama kallon sa sama da ƙasa yarinya har ai wannan abun ba wani abu bane ba. kai yanzu ba Bahaushe bane Ba dai kai da ka haɗu akwai wacce take da ran san ka sai wannan da ku Hausa ma bai iya ba kasan dan Yarbawa ne ba abun da ce ne ai. A ta kai sai dai kabilanci za nuna mana kenan. Let's go Ke da kina wani magana wani mu ke ina naki budurwan naki. ba ka ji bakin sa yana wali jifa haka zai je rinka kula yarinya ta rinka kula shi To ai sai an jarraba ka yau tana ina take yarinyar. A nan baya ne wannan dan hasada ne. A dan Hassan. Wannan saboda yana boki siki tayi kasuwa Ka san babu wannan kasuwa yi kwante. ba komai Kaga dan wakan amma da ni kuma nan shi ba baka kula shawara shi. ina gaya ma ba yarinya Hausa bane kake so ba Eh Hausawa ne. kai kafa da su wallahi kai hankali Yaro ya sai muna son shi yana son yana ba mu kauna. wallahi kila akwai ta ganka da yan kuɗaɗe ne take so Kaga ta mutum lifta mutumina ka ta raba ka da kaga ka zo mu je wajen yarinyar nan. Eh za ki raka ba. Dan ma ba za mu je da wannan ba. Ba za mu je. Ke da ke za mu je. Kwarai da gaske. Wannan dan baki suke ne. Ai ana ji Hausi babu kasuwa. Gasi an yi gayu ya gayu. Gayu amma babu kasuwa. ka ka same ni kuma ina nan zaka dawo ka bani labarin abin da yake faruwa Ba abunda zai ba ba abunda za mu kai alheri. rishin amana kaga wannan karfin ma kama kai A to amma abun kenan alkeri ta fara zuwa kenan. Alkeri kaga Ke da baki da siyanse in fisari ka banza ne kaza ya silala na simana. ai ne budurwa ba sai na zo ina da wani yaya ta wai na yi budurwa ba To ana son ka dole kai farin ciki ai. Yau shi ne da farin ciki wani Ka abu ji da daɗi mun sosai. manufasin ka yayi kato. Dore ni wayo. Dala mu je. Kaga mu je. Mu je da Allah. Mu je. Yau mu je kawai. kariya banza Sini za sai wani zai siya mana mu zai kasa mana kudi. Ba sai dai siya babu ba. Fara mun kira ni. Ya fi gare yo. Kisa waya mu. Kirimu waya ne. Hello Simau. Muna kofa kita muna kofa. Gasina zai. Gasina ma ya zo gasina. Asimau. Asimau yang mata. Lafiya kalau. Alhamdulillah. Wallahi mun zo. Allah. Wallahi mu ma mun yi misin naka da yawa Allah. Da yawa mun yi misin naka ka shiga mana manufasin zuciyar mu. Wallahi tallahi. Wannan ita ne abokin mu muka ce bara mu kawo ku gaisa da shi. Abokin mu yayi. Lafiya kalau. Ya gida. Wannan shine Asamau bai. Ai Asamau yana son mu da yawa. Na ga alama. Allah. Amma wani yana cewa ba ta so ka ba. Munafika ne. Yayi kwance ne. Munafika ne ai. Sai dai ake ganin hanya. Duniya jikin ki ga. Sai yaran ki muna tare ba jinya. Allah. Mun kai do. Let's go. Salam alaikum. Alaikum assalam. Salam alaikum. Wa alaikum assalam. Karang. Sulaiman. Caji ne za ka sa mini ko kuma mu ne ka sa ma caji? Ine ka sa mu rufe ido dama abunda za ka yi kenan. Ine ka ansi waya. Za ka sa miti nomba ka ko? Allah ya kama ka. Kai kuma munafika muna gani abokinmu yana gaya mana gaskiya. A ce a je kai ne kana so. Hada cewa ka je gidan si ba nisa. A zo ka kwace mana a siman ko? Duk mutum irin so da muna maka. Irin so
da muna maka mu ne zaka maka Asma'u. Asma'u mu ne zaka maka Asma'u. Mu kamar da gara wallahi daga yau ban ban. Kasi wayanka. Ansa munafika. Kai ma daga yau mu rabu da kai. Ba ruwan babu kai babu. Munafiki kawai. Ta siya mana. Babu matsala. Wallahi kar ka kara kula mu daga hanya. Ko hanya ka kara ganin mu. Kar ka kara kula mu. Ko hanya. Munafika kawai. Wallahi kar ka kara kula mu. Ko hanya ka ga mu. Munafiki banza munafiki. Sai da ido ake gana. Ai ba na bayan katin da masa ba. Kyawun tafiya da guzuri. Salamu alaikum. Haba abokin dala muna miki sallama ma ba za ki ansa ba. Haba da Allah da Nabi. Muna miki sallama sai ki ansa man. Me ka zo ma? Me kike so ma yanzu? Yi hankuri. Yi hakuri kamar ya. Nan fa ka zo ka ja abokinka ka nuna yafi ni fa. Kuma yanzu zaka dato mi zamma. Wallahi abokin nan ya siya mana mu Sulaiman. Ya siya mana mu da ita da iska ne. To ina ruwana. Kai fa ka zaɓe shi ka zaɓi a samu a kaina. Tun muna yan yara muke wasa tare ne da kai. Tun maman ya bu lokacin da ya taɓa rabuwa ba yanzu sai wata yarinya ta raba mu. Haka ne mun yi kuskure. Wai mun je muka ga yana kyafta musu ido yana mai haka. Shi ya Asma'u. Shi ma yana kyafta musu wai ya mai da mu gara ne. Sai dole wallahi sai ya ruba. Abokin naka ido? Mun je muna zance da shi yana kyafta musu ido. Mun yi kaman ba mu gani ba. Sai wai ba mai da na bazata. Kaga fahimci abin da nake gaya ma yanzu kenan daman ba son ka take ba kudin ka take so. Kaga abokin ka ya bi ka daukan wanka. Ka gan su dan gaye yanzu ta kula sa kai kuma da wannan ce ma kana warin baki ne kace mu. Yanzu wannan yan kudaden da kake kashe mata da kai amfani da su ka so wandanka da riganka. Dan takalman nan ka dan zama dan gaye kai ma. Kana tafiya za ka ga suna jin ka. Kuma tunda muka zo Kano ba mu canza kaya ba fa da wannan ne mu wanke sai mu sari. Duk wacce take tana son ka wallahi ba kai take so ai yanzu yan matan zamani ba sa soyayya tsakanin da Allah sai abin da ke hannunka. Allah wallahi na gode ma da Allah ya gane da kai. Mun ba su amana waya zai mana bazata. Ko ya ba su waya. Ido muka ga kai da wayo. Allah kiyaye gaba amma na gaya maka raba da su amma tun da yanzu ka gane gaskiya na ji daɗi ni in dai kana tare da ni zan nemo ma yarinyar da za ta so ka tsakan da Allah kuma zan nuna ka babu matsala sosai ina gaya ma babu matsala kuma daga yau kafin daga yau yarinya ta zo ta ce tana son ka ka je kana son ta din jama'a tana son ka amma ka dauki wani abu na hannunka sai kun yi tafiya ka fahimci wai abinka take so ko kuma wannan abin mu hankali dan wake a san kasa. Dan wake? Ka kalle ni ka ce zan ci dan wake ni? Allah ba ki cin dan wake? Ba na cin dan wake. Akwai da wani sabon restaurant da aka bude na wurin. Kaji ne ina gaya ma. Da abinci na alfarma yanzu tunda ni akwai kuɗi a juna. Sai kawai zan saya ma yanzu ka zama nawa. Gaskiya akwai amana. Sai da ido ake gana. Don Yarbawa Hausa TV, yi subscribe sannan ki danna ƙararrawa